farko zan sanya jalla sarki gwanina, wanda ya min basirar da nake betikana. Mai martaba Alhaji Aminu Ado gwanina, sarkin sarakuna mai kinka ba za ya sha ba. Mai martaba Alhaji Aminu Ado gwanina, sarkin sarakuna mai kinka ba za ya sha ba. A sarkin sarakan da ba zai hani ba, jinin gidan sarautar da ba duk tatso ba. Alhaji Aminu Ado na gaishe ka, ga mu mutanen Kano muna gaishe ka. Ni ne BS Mariri da nake baiti a gare ka. Ainuwa da shan Allah ne dole makiya su ganka su barka. Tunkwal turmi sha daka, sanya maza su shige daka, me kawo mana warraka. Mai martaba Alhaji Aminu Ado gwanina, sarkin sarakuna mai kinka ba za ya sha ba. Uban maza Aminu sarki ne na sarakai, haske kan haske Aminu Ado baya amata. Mai martaba uba gari gayya miji gadija, uba ne ga khalifa rabbana yi karewa, uba ne ga kabiru namu bar dan baba, uba ne ga sunusi wanda baya yin gaba. Abban Asiya Allah dai ya taya karko kuma kai ta gaba, abba na ga Amira har ma ya hajiya. Mai martaba Alhaji Aminu Ado gwanina, sarkin sarakuna mai kinka ba za ya sha ba. Allah mai girma da yau rahama ga murgaye Ado, mun yi rishi naka yau kuma ga madidi naka Ado, duk mikiya naka jalla ya sa a gare su ka zam dodo. Idan magana mulki yanzu ake ku fito ga dan Ado. Mai martaba Alhaji Aminu Ado gwanina, sarkin sarakuna mai kinka ba za ya sha ba. Sarkin sarakai sai a kai, sarkin sarakai Aminu Ado. PS na Mariri ne, ni ne nake waƙan nan, na gaida sarki dan Ado.